Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da dawowa wannan channel namu mai albarka. Yau insha Allah za mu yi bidiyo yadda ake amfani da Raydium DEX ce wadda ake siyan Solana tokens a ciki. So kamar yadda kuka gani mun buɗe Phantom wallet ɗin. Abin da yasa nace Phantom wallet tana fi wancan wallet ɗin. Ita mutum yana da collectibles ma'ana NFT zai iya ganin sa a nan in ya taɓa siyan shi da wannan wallet. Nan wurin gani ga collectibles. To da na taɓa siya za ku gan su. A nan shi ko wancan solid gaskiya ba da wannan features yasa Phantom ya zama the most popular. So yanzu zan muku yadda ake siyan token a Raydium. So bari mu buɗe wani new tab sai mu searching din musa Raydium RAYDIUM. Kun gani Raydium ga yana mu searching din shi Raydium.io sai mu taɓa shi. Ga nan dai yana nufuwa Raydium.io ga yana search. So da ya kawo nan sai mu taɓa launch app. So kun gani launch app na a taɓa launch app zai kawo mana. So yanzu a nan za mu sai token da Solana. Abinda za ka siya da shi always yana sama ne. Alal misali muna so mu siya token Sol da Sol ɗin muke so mu siya token sai mu sace sai mu dawo Sol ga yana ya fito. Misali mun je mun turo Solana daga Binance ko nan mun so mu siya sai mu zaɓi nan token ɗin da mu siya. Token ɗin da za mu siya sunan shi za mu sa ko kwa to za mu iya ɗauko wallet address ɗin shi kamar yadda muka sani ake a bankin swap. To amma ya za mu hanya biyu ne da ake. Na farko idan token ɗin yana CoinGecko za mu iya ɗauko shi a CoinGecko. Bari mu buɗe Chrome ɗin mu shiga CoinGecko ɗauko muku wani sunan token da za mu muku misali da za ku gane. To ga nan CoinGecko ta buɗe. So CoinGecko ya buɗe sai mu zo nan wurin searching ɗin nan wurin searching ɗin wani coin wanda yake kawo na Solana based ecosystem kit. Wannan kit Solana aka kirkire shi. So sai mu ƙasa. So ƙara ƙasa wata sama zai nan inda aka sa show info sai mu taɓa shi. Bacin mun taɓa shi zai kawo mana da wannan shine control address ɗin. To bari mu taɓa wannan abin shine za mu taɓa shi ma'ana zai mu an ga copy. To directly yanzu bari mu koma can ita kiwi browser. Kafa ku manta inda za ka yi amfani da Phantom sai a kiwi browser ko ba za ka dinga wannan abubuwan. Kaka je ka buɗe Chrome ka ce kuma kana so ka connect ga a kiwi browser za ka yi. To ka buɗe Phantom wallet a kiwi browser. To a kiwi browser din zaka buɗe Raydium din nan kamar yadda nayi haka. To sai muna mu zaɓi Sol. Muna da Solana ne mun yi depositing Sol da shi zamu yi. For example ne dan ba ni ma da Sol da wannan ba asalin wallet ɗin ba ce. Sai mu taɓa nan select token sai mu paste din wallet address. To kun ga sunan shi ya fito ko sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi kun ga ya fito mana. To muna so mu sai na 0.00 maybe 1. To za su faɗa mana adadin da za su ba mu a nan za mu gani. So a nan kuma zai nuna mana connecting din wallet din mu. Sai mu taɓa connect wallet. To a nan tunda muna amfani da Phantom ne muna cikin kiwi browser ne. Idan da a ce muna cikin Chrome din ne za mu yi amfani da Solid din nan muka yadda ake da Solid. Da Solid din ma zan yi bidiyo yadda ake yi. To sai mu taɓa Phantom din nan. To gashi mun taɓa ta. Zai connecting wallet din mu. To zai tambaye mu password din mu sai mu sa password din mu. Kamar yadda kuke gani wannan wallet din ba asalin wallet ina ma tutorial wallet ce sai tambaye ni connect kaza ga yana view wallet balance and activity request approval for transactions in number connect. So bacin na taɓa connect ga yana connecting sai koma cikin Raydium ɗin.
kuma sai mutum ya koma cikin tab da ya buɗe Raydium zai ce mai confirm token, sai mutum ya sa understand add user token list and not one again, sai taɓa confirm. So ya riga ya zo misali gani 0 maybe 1 za su faɗa mana adadin da su ba ma'ana, wannan kuma nan ga nuna mana swap ko setup, amma bari nuna muku yadda zai nuna. So bacin mun taɓa swap ko kuma ya nuna mana setup mun taɓa, abinda zai kawai zai kawo mu irin nan wurin ne kamar yadda kuke gani, zai ce mana approve transaction. So in za ka yi approving transaction din akwai abin da za ka lura da shi. Nan wurin kun ga nan alaman wallet address ne, nan alaman adadin token din da za a siya ne, nan Solana adadin amount na Solana na token din da za a siya ne, a ƙasa kuma an sa approve. To abin da mutum zai yi in dai bai nuna ma wannan adadin abin da za a baka ba, to ga transaction din ba zai yi ba, zai ƙara dawo da kai ba, sai ka ƙara yi. Amma in ya nuna ma ga adadin abin da za a baka, to kana taɓa approve din nan wurin approve, sorry wannan approve din nan gabaki ɗaya transaction din zai tafi normal, sannan kuma zai drop. Sannan abin da zamu lura anan, kun ga wannan wurin inda yake ta juyawa, kun gani ta juyawa, to da ya je ya zagayo ya haɗe da nan, matuƙar ba mu je mun yi swapping din ba, to maybe price ya canza, wani ya siya ko ya siyar, na haka sai mu ƙara refreshing mu ƙara yi. Yasa na ce muku da mutum ya zo nan ya kokari ya sauri ya fita ya gama. Nan wurin kuma shine wurin settings, mutum yana so ya canza slippage din shi, yawa mutum yana so ya canza slippage din shi, wani taɓa ku gani, kun gani kun ga slippage din, ina son 1 ne dan taɓa 1, in 2 nake so zan iya taɓa slippage din directly, kuna gani gashi slippage zan iya taɓa, so bari mu fita. So in wannan abin ya gama zagayowa mutum bai siya ba, zai ƙara fita. So wannan nan wurin kuma inda wallet ina ta connecting, wallet ta ke na taɓa wallet din, zan iya disconnecting in na gama swapping ɗina nan disconnecting, ko sai in taɓa disconnect, shikenan na yi disconnecting din wallet din, shikenan. In na so wani abin sai na ƙara connecting. Sannan kuma in zan sayar da token din, abinda zan yi kawai sai in taɓa yar wannan aro din ko sama, ko sai in taɓa ta haka. To token din da nake so in siyar yana nan, in Solana nake so a ban ko USDC yana nan. Mafi yawanci an fi siyan su da USDC, amma kana da Solana za ka iya siya saboda suna cire fee a cikin Solana. So mutum zai iya barin Solana din shi ko siya da Solana, za su cire fee din su a cikin za su converting din Sol din zuwa USDC, su cire fee din su yadda suke kenan. So yadda da wannan Raydium Dex take aiki kenan. So bari nuna muku kuma yadda ake amfani da shi a wallet a cikin Chrome kenan. Wannan dole sai a kuyi mutum zai zo yi, amma mutum yana so ya dinga amfani da wallet ɗin Kabi, shi sa nace zan yi bidiyo gaba ki da Kabi. So mutum zai shigo cikin Chrome ɗin shi ne kawai, bari mu gani. Mutum ya shigo cikin Chrome ɗin shi, exactly the same process, sai mutum search kawai Raydium, yawa mutum ya danna Raydium, ya danna wannan launch app ɗin nan, sai ya connecting din wallet ɗin shi a nan. To a nan mutum ya sa phantom, tunda a Chrome ne, a kuyi ne zaka sa phantom ka bude a can, amma a nan a Chrome tunda mun bude solid ne, sai mutum ya taba nan inda aka sa solid web, sai mutum ya taba ta kamar yadda kuke gani, ta nan ta kawo nan, sai yanzu ƙasa inda aka sa okay din nan zan taba okay, kun gani sai tambaye ni in sa password ɗina. Dama duk in za a bude sai mutum ya sa password nan nuna muku, to gurin sa password ɗina ku gani, sai in sa unlock din nan, unlock, kun gani ta bude, sai ya samu zan yi connecting din wallet ɗina. So ga nan sai in taba wannan connect, ina connecting ga nan wallet connected, ta yi connecting wallet ɗin. So yadda ake amfani da shi kenan. So shi ma dai yadda ake swapping ɗin haka ake yi, sa adadin sol ɗin da nake so. In USDC ne nake da shi, zan iya sa USDC a nan, sa adadi
kuma sol nake so in siya da shi sai in zaɓa ɗauko contract address ɗin daga inda nake so a CoinGecko in sa. To kuma ba shi a CoinGecko ina za ku nemo shi, bari mu shiga inda za ku nemo shi, bari ku gani. An ba shi a CoinGecko in kuna so CoinGecko in ba shi, so bari mu buɗe wani tab, sai ku zo nan kusa solscan.io, sai mu taɓa solscan.io, sai mu zo nan wurin search ɗin me sunan token ɗin kiti. Maybe in ba shi bai shiga cikin coin market cap ba, kuma muna neman contract address ɗin shi, to ya zamu yi? Abinda zamu yi, zamu zo nan wurin search ɗin nan sai mu taɓa, sai mu search ɗin sunan token ɗin. Ga nan mutum da kiti ne, ga nan bari ku gani, kiti Solana. So ga nan kun ga ya fito, kun gani nan price ɗin shi ne nan, market cap, total supply ɗin shi, ga holders ɗin shi, ga website ɗin su nan, alama yana CoinGecko, ga Twitter handle ɗin su duk gashi nan kamar yadda kuke gani. Ga sunan token ɗin a nan, ga contract address ɗin shi a nan. Muna taɓa wannan alama za mu copy ɗin shi, to da mun taɓa alama, da mun taɓa wannan alamar mun yi copy kenan. in kuma yi ya dan bani matsala za mu iya haka, sai mu copy kawai tare cire. To duk yadda mutum yayi, yadda ake samu contract address kenan. Nan kamar yadda ga Ether scan, BSC scan, to shi ma nan haka yake. Explorer nasu ne, anan mutum zai iya zuwa searching transaction ɗin shi da yi, ko kuma ya searching ɗin contract. So sai mutum ya zo pasting ɗin shi a Raydium ɗin, sai ya je swapping ɗin shi. So yadda ake amfani da solid kenan, a yi swapping, a siyar. Ita ma phantom yadda ake amfani da ita ne. Phantom ka kumanta a kuyi browser ne. Ita wannan solid ɗin da na nuna muku da ake buɗe, ita ne ake buɗe ta a cikin Chrome browser ko ta browser. So da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, da fatan za ku muna like, kuma wannan muna tunanin bidiyon da za mu kawo na gaba yadda ake amfani da Dex Lab. Da Dex Lab ana sa limit order a can, wadda price sai kana so siya zo wuri kaza a siyar ma, a siya ma a wuri gaba kaza a siyar ma gaba kaza. Saboda za mu kawo kuma bidiyo yadda ake gano token ɗin masu kafin su shiga CoinGecko, don ana samun alkhairi da su sosai. Dan kafin su shiga CoinGecko ake samun alkhairi da su na sun fito. To za mu zo mai bidiyo shi ma akan wannan. Bidiyon mu na gaba zai kasance akan wannan Dex Lab ɗin nan, insha Allah. So a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan za ku taɓa mana alamar like, za ku subscribing, sannan ku share ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwa su ma su kalla. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.